da ba. To ni ko da bauna bai faɗa mini sirrin ba, na san an waka kai ne baka bani ba. Kawai na gyale ne saboda kai ne babba, duk da dai ka san wa kai ka koyan waka ba. Da abina ka ganni ba kama nake ba, kawai ci ne maka amma kai baka gane ba. Kai kana ɗauka na ƙaramin yaro, kai kuma kana ɗauka na ba kauye wai ban waye ba. Ni kokar nake kallon ka ban nuna ba, dan ido na ya bude bayan da ban taka ba. Kuma akwai ilimin zamani garin ba gori ba, na addinin na yi ba jahili ne ni ba. Ko bangaren wagar ba za a fi ni basira ba, ne a fi ni da ɗaukaka amma ba waka ba. Domin ni ba mai bani bai tuka ku yi duba, ni kadai nake raira waka ta ana saba. Ban taɓa tara mutane su taimake ni ga waka ba, amma kar ku ce na tona sirrin ɗan kaza. Ka ci da mu baba, Mana kowai jayayya da kai ka take shi. Manyan masan ka zabare wani dan kaza. mu ba a firizu ba, amma ka kulle mu, in ka hana manya su san mu duka danne mu. Kuma yin sun ce ka kai mu ba ka yi ba, sai dai ka kwazo kara da ba sa layin mu. In ka zama inuwar jiki mun ka gyale mu, na gida baya amfana da kai duka mu. Komai yayin sun baka suka nuna ka ba mu, baka ma ba mu sai ka cinye haƙƙin mu. Kai ne ke son ka karu mu ka rauta mu, zabar san zuciya ka ce duk ta kashe mu. Ka kasa gane mu ne gatan ka wata rana shirin mu, domin akwai mutuwa ko lokaci ya iske mu. A lokacin ka gwada wasu sun taso a cikin mu, ai dole ne mu tallafa maka in ta samu. Ko da baka da rediyon ka suka iske mu, ya zama tilin mu tallafa masu dukkan mu. Wannan ne duka kasa ganewa kan mu, to kayi wa kanka rabbana zai nuna mu. Idan Allah ya ce ai da mu za a yi da mu, ko ka so ko da baka so a dole ka kyale mu. Idan Allah ne ke da zamani zai hazuka mu, manyan mu masu san haushin ɗan kaza. Ka ci da mu baba, Allah ne ke yi yau